wani lokaci za ka ga liman ya ma yi sallama a sallah amma mamu yana ta wata doguwar tahiya da addu'o'i wanda kuskure ne. ko ka samu liman ya yi ɗago daga sujuda, shi wannan yana nan a sujuda har liman ya kusa dawowa sannan ya ɗaga. kaga wannan ba biyayya ba ce ga liman. akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alai, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, sai manzo Allah ya ce fala taktalifu alai. me yasa aka sa liman? annabi ya ce saboda ayi koyi da shi. sai manzo Allah ya ce kar ku saba mishi. saboda haka yasa malamai suka ce idan a ce liman idan ya zauna zaman tahiya zai yi gajeruwar tahiya, bai ma yi salati ba, bare ya yi addu'a, ya yi sallama, to duk inda kake za ka katse kai sallama. ba za ka ce don liman bai yi ba ni sai na yi. abinda ka aikata ka saba umarnin manzon Allah, don annabi ce fala takhtalifu alai, kar ku saba mishi. to kaga idan liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko tahiyar baka gama ba ya kamata ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kuma sallaka ta yi. saboda abinda aka ce ka yi kayi, liman abinda aka ce ya yi in ma ya yi in ma bai yi ba ruwanka. saboda ake samun zan Allah yake cewa yake gaya wa limamai in ma mu sun yi daidai ne, in ma ba su yi daidai ba daidai ne, kuma laifin yana kanku. kaga kenan laifi yana kan liman idan ya bar wani abu, kai kuma fa kamata yayi ka zama mai biyayya gare shi. to akwai mutumin da zai yi jinkiri, yasa muka ce guda biyu ne. na ɗaya, liman ya yi sujuda ya ɗago, mamu bai ɗago ba, har liman ya koma sujuda sannan mamu ya ɗago, wannan sallar ta ɓaci. shine bayanin al-Imam al-Barbahari. idan liman ya wuce ka da rukuni ɗaya to babu sallarka, amma ana la'akari da me dalilin da ya sa baka ɗago ɗin ba, me ya kawo jinkirinka. wannan yana ta bayanin al-Usaymin a littafin sharhul mumti mujallar na 4 shafin 275. me dalilin da ya sa baka ɗago ba? ana samun sababi biyu. na farko ganganci, za ka samu akwai wani yana da ganganci, yana so ya jera wasu addu'o'i kafin nan sai ya ɗaga sannan ya ci gaba. to a nan tun da gangan ne babu sallan, babu shakka. to sannan na biyu, ana samun kuma kuskure. kamar misali za ka samu ana cikin sallah sai a ɗauke wuta. idan aka ɗauke wuta, waɗanda ke nesa da liman, musamman waɗanda ke waje a masallacin, sai ya zama